يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ثم أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina ƙara lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, tasha alwisal ɓangaren ta na Hausa. Ina roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa haɗuwa na da ni da ku a wannan ainihin tasha mai albarka ta zama alkhairi gare mu baki ɗaya a duniyar mu ta yau da kuma makoman mu lahira bayan Allah maɗaukin sarki ya anshi rayuwarmu. Yan uwa musulmi, idan ba ku manta ba, muna gabatar da ainihin darussa ne akan mu koyi ibada a ainihin a karance kuma aikace karkashin karantarwar sunnar annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Abubuwa da yawa waɗanda muke yi na ibada muna yin su ne kawai mun taso mun gani ana yi a gidanmu, mun taso mun gani al'ummanmu suna yi, da haka mu ma muke yi. A'a, mu manufanmu a wannan darussa shine duk abin da za mu yi na ibada to mu yi shi ala ilmin, mu yi shi akan ilimi. Kaza da nake yi me isa nake yi, menene matsayin shi, menene muhimmancin shi, in na yi me zan samu, in ban yi ba wani asara zan yi, shin akwai azaba ko ba azaba. Wannan shine babbar manufanmu na ainihin ɗaukan wannan darasi, muna kawo shi gaba bayan gaba. In ba haka ba, sallah da muke bayani a kanta, ko tsarki ko alwala ko temama ko kiran sallah ko makamancin wannan, ai an saba da shi, amma abin da muke ganin ya yi karanci al'ummanmu shine sanin matsayi da falala da daraja da kimar da take cikin waɗannan nau'uka na ibada. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Yan uwa musulmi, idan ba ku manta ba, darasin da ya gabata mun yi bayani ne akan kiran sallah da fallar kiran sallah da falalan mai kiran sallah da muhimmancin ainihin ladan a cikin al'umma da yadda ya kamata wanda yake jin mai kiran sallah ya aiki ayyukan da ya kamata mutum ya aikata. In ba ku manta mun karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa idan ka ji mai kiran sallah yana kiran sallah ka faɗi abin da yake faɗa. To kuma wannan hukuncin ya shafi maza da mata. A matsayinki na uwata mace, kina cikin gida kika ji ladan yana kiran sallah, to ki faɗi abin da yake cewa don ke ma a yi tarayya da ke na wannan lada mai a girma, saboda ke baki da daman kiran sallah amma kina da daman amsa abin da mai kiran sallah yake faɗa. Allah maɗaukin sarki da tuddu. Yan uwa musulmi, a lokacin da ka ji mai kiran sallah ya kira sallah, to me ake nema a gare ka bayan wannan? Babu abin da ya rage maka illa ka amsa kiran, bi ma'ana ka tashi ka tafi masallaci ka yi sallah, domin kai a matsayinka namiji annabi sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta maka sallah ne a cikin gida, a cikin jam'i. Mace ita ce aka sunnanta mata yin sallah a cikin gidanta. Da za ta fito ta je masallaci ba ta yi laifi ba, amma ta yi sallah a cikin masallacinta na gida shi ya fi alkhairi. Me nake nufi da masallacinta na gida? Inda take sallah. Don haka babu laifi mace ta je masallaci wanda ake haɗuwa maza da mata. So da annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tamna'u ima Allahi masajid Allah, kar ku hana bayan Allah mata zuwa masallaci, in sun ce za su je, amma su sani wa buyutuhunna khairul lahunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata su yi sallah a gidajensu shine mafi alkhairi a gare su. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. To yan uwa, taku da muke yi daga gidajenmu zuwa masallaci, shin yana daraja, yana da wani falala a gurin Allah maɗaukakin sarki? Amsa a nan ita ce na'am. Daidai da takun da kake yi zuwa masallaci yana daraja, yana da lada a gurin Allah maɗaukakin sarki, kuma lada wacce take ba ƴar ƙarama ba, ladan da kuɗinka ba zai iya sayi maka ba, ladan da kuɗinka ba zai iya sayan maka ba, saboda addinin musulunci addini ne mai daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya bashi jawami'ul kalim, magana mai faɗi, sai Allah maɗaukin sarki ya tattara ma annabi sallallahu alaihi wasallam a guri ɗaya. Aiki mai faɗi mai wahalan yiwuwa, sai Allah maɗaukin sarki ya tattara ma annabi sallallahu alaihi wasallam cikin kankanin lokaci ya yi shi. Hadithi ya tabbata daga ainihin sahabin annabi sallallahu alaihi wasallam mai suna Abu Umama, Allah maɗaukin sarki ya yarda da shi, yana cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man masha ila salati
maktuba, duk wanda ya taka daga gidansa, daga shagon shi, da gurin aikin shi, daga kasuwa zuwa ga masallaci ya yi sallah ta farilla fil jama'ati a cikin jam'i, ka taka zuwa masallaci, fahiya ka hajjatin, za a bashi ladan wanda ya aikin hajji. wa man masha ila salati tatawwa'an, wanda kuma ya taka zuwa ga masallaci dan ya sallan nafila, fahiya ka umratin nafila, za a bashi lada kaman wanda ya yi umara ta nafila. Allahu akbar. Kai wannan magana in ba dan ta fito daga bakin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba, ai sai ga abin kaman akwai wahala. To babu wahala, saboda shi kanshi aikin haji fallar da annabi sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa, wato fallar aikin haji da muka sani mun same shi daga bakin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Fallar umara ta fito daga bakin annabi sallallahu alaihi wa sallam. To wannan ma sai Allah madaukakin sarki ya sanya zuwa masallaci kamar zuwa aikin hajji, a yi sallar farilla, zuwa a yi sallar nafila kamar yin umara ne. Kafin mu yi bayani game da wannan hadisi, ina so dai mu tabbatar ma junan mu cewa wannan hadisi ne ingantacce. Ka karanta sahihul jami' namban hadisi na 6556 zaka ga wannan hadisi. Al-Imam al-Albani Allah madaukin sarki ya mishi rahama ya inganta wannan hadisin, da wasu malaman waɗanda ba shi ba sun inganta wannan hadisi. To amma akwai bayanin da ya kamata mu sani anan. Shin daga takwawa ta kawai daga nan zuwa masallaci in yi sallah unguwanmu shike na samu ladan wanda ya yi aikin hajji ya taso tun daga Najeriya ko Niger ko Kamaru ko Ghana ko Burkina Faso ko Sudan ya tafi maka yi aikin hajji? A'a, ya samu wani nau'i ne na yankin lada, saboda ko alhazan da suka taya suka tafi aikin hajji ai wani ya fi wani lada. Wanda ya fi kowa talbiya, wanda ya talbiya 1000 ya fi wanda ya yi talbiya 100 lada. Hakanan wanda ya yanka ainihin hadaya 10 ya fi wanda ya yanka 2, wanda ya yanka 2 ya fi wanda ya yanka 1. don haka akwai tsura aikin hajji, akwai ladan shi tsura shi aikin hajji. Akwai kuma ƙare-ƙaren lada kamar talbiya, kamar yawaita sallah a harami, sallah a masjidu khaif, akwai jifan shedan, akwai kwana a muzdalifa, akwai tafiya a arfa. Duk waɗannan aikace-aikace su kuma ƙarin lada ne. Amma tsuran aikin, to idan ka tashi ka tafi masallaci za a baka lada kamar wanda ya aikin hajji. Amma ka san baka da ladan kwana a Mina, baka da shi muzdalifa, tafiyan ka arfa, zuwa jamarat, da yin sallah a harami da makamantansu. Hakanan umara, idan ka yi je masallaci ka yi sallah nafila, to za a baka lada kamar wanda ya umara. Kai ma ka san ba wai irin ladan da za a ba mutumin da ya taso daga ƙasa zuwa ƙasa ba. A'a, tsoron ladan umara daban, tsoron sanya ihrami daban, tsoron ladan talbiya daban, ladan sumbata hajjul aswad daban, ladan sallah a makamin ibrahim daban. Waɗannan lada ba za ka same su ba sai ka yi ainihin cikakkiyar umara. Kamar hadisin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya salla asubahi a cikin jam'i, sa'an nan ya zauna bayan sallah asubahi a inda ya salla yana ambatan Allah har rana ta fito, bayan rana ta fito ya tashi ya yi nafila raka'a 2, za a ba shi ladan aikin hajji da umara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tammatan, wato ladan aikin hajji cikakke, ladan umara cikakkiya, ladan aikin hajji cikakke, ladan aikin hajji cikakke. Ana nufin tsoron aikin hajjin. Amma wasu aikace na aikin hajji kamar yankan hadaya, kamar talbiya, kamar zuwa arfa da mina da makamantansu, kai ka san baka samu wannan ba. Wannan Allah madaukakin sarki ya sanya mana ne saboda mu ma madallasa. Idan ya zama kai baka da kokobo, baka da zaman zuwa aikin hajji, to wace ibada za ka yi madadin waccar? To sai aka koya maka waɗansu ƙanana wanda idan ka lizumce su kai ma za ka ɗallashi wani ƙanshi da wata falala ta ibada, amma ba za ka samu ladar wanda ya je aikin hajji ya cikakkun ayyuka gaba ɗaya ba. Kamar yadda muka ce ko da a cikin alhazai ai wani ya fi wani samun lada. Allah maɗaukin sarki ya dace da mu. Wannan hadisi yana bayyana mana falalar zuwa ainihin masallacin ne. To amma ko masu zuwa masallaci su yi sallah wani ya fi wani samun lada ai, wanda tsakanin gidan shi da masallaci gida biyu ne. Ba ka haɗa shi wanda masallaci yake kofar gidan shi. Kaga wanda masallaci yake kofar gidan shi bai kai wanda tsakanin shi da masallaci akwai gida biyu ba. Kamar yanda wanda tsakanin shi da masallaci akwai gida 10, yawan nisantan ka daga masallaci yawan samun ladanka. Bi ma'ana ba wai mujarradin masallaci na nan kai kana can ba za ka samu lada. A'a, daga can ka tako ka zo masallaci
to shine kake da ƙarin lada, saboda kowane taku da kai yana da lada. Hadisi ya tabbata daga sahabin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sayyidina Abi Huraira Allah ya ƙara yadda da shi, yana cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ba na shiryar da ku ga wani aiki ba wannan idan kun yi shi Allah zai kankare muku zunubanku wa yarfa'u bihi ad-darajat, Allah madaukin sarki zai daga darajar ku. Qalu bala ya rasulullah, sahabbai suka ce kwarai muna so, ga ya mana ya manzan Allah, muna son abin da zai kankara zunubin mu ya daga darajar mu. Qala, sai manzan Allah ya ce isbagul wudu'i alal makarihi, cika alwala a lokacin da ake kyamarta, bi ma'ana lokacin da ake tsananin sanyi to ka yi alwala ka cika ta, ka yi ta tsafiyan da ake bukata. Wa kathratul khuta ila al masajid, da yawaita tako zuwa masallaci. Duk takawa da kai na kafarka ta dama kana da sakamako, duk taka kafa da kai kafarka ta hagu kana da sakamako. Akan kare maka zunubi a baka lada, akan kare maka zunubi a baka lada. Sai manzo Allah ya ce wa kathratul khuta ila al masajid, da yawan taku. Da haka idan masallaci na yafi nisa da, wato idan gidana yafi gidanka nisa daga masallaci na fi ka lada. Haka nan kai ma idan gidanka yafi gidana kusa da masallaci to ka fi yin lada. Babu laifi ko kai wata hikima, ga ka ga masallaci, madadin ka yi sauri ka dinga tafiya a hankali, kamar yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa in za ku je masallaci ku tafi a natse, kar ka zo a guje, kar ka je kana sauri, a'a ka dinga tafiya sakadan sakalo dan kai ba ka samu lada. Ina fata an fahimci wannan da kyau. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Da haka duk takun da kai zuwa masallaci akwai lada. Da haka yan uwa musulmi mu dinga raya masallacai, muna yin sallah asuba a cikin jami'i, azhar da asar da magriba da isha'i a cikin jami'i. Mu daina yin sallah a cikin gidajen mu, a cikin dakunan mu, matukar mutum ba mace bane to mace ce ta yi sallah a gidanta, shi yafi lada. Amma kai namiji ka tako ka je masallaci, shi yafi lada. Sai wata ibadar manzo Allah ya ce wantizaru salati ba'da salati fadhalikum ribat, da zama bayan sallah kana jiran wata sallah. Ayi sallan magariba zauna inda kai sallah kana karatun alqur'ani, ko kuma ana gabatar da darasi bulugul maram, riyadus salihin, muwatta, iziya, risala, ishmawi, ahlari, kana zaune kana jiran ayi sallah. To wannan zaman yana kankara zunubi, yana daga daraja, yana sa mutum ya kusa zuwa ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace fadhalikum ribat, wannan ai shine ribat, zaman dako, kamar wanda aka aje shi ne a boda bakin gari yana gadin mutanen gari, ka san ba karamin aiki bane. To haka nan wanda ya zo na masallaci yana jiran liman ya kira sallah, to shi ma yana zaman ribati ne. Yan uwa musulmi, waɗannan nasoshi idan muna so mu ci moriyarsu su ne mu ɗauko su daga duniyar karatu mu sanya su a duniyar aiki. Ba daidai bane mu ta karanta hadisai muna jin wa'azuzzuka amma ba mu aikatawa. Bai kamata sallar da za a yi nan gaba ba ka yi ta a cikin gida ko a shagonka, kamata ya ka tashi ka tafi masallaci don ka samu wannan falalar. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Yan uwa musulmi, bayan ladan ya kira sallah ka taka ka je masallaci, shin yanda nake shiga ɗaki na haka zan shiga masallaci? Yanda nake shiga mota ta haka zan shiga masallaci? Yadda nake bude shago na in fada haka nan zama masallaci? A'a, masallaci na da ladubba. Mafi alkhairin guri a ban kasa shine masallaci, kamar yadda muka karanta hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam a darasin da ya gabata. Mafi alkhairin guri shine masallaci. To da haka idan ka zo masallaci akwai ladubba. Ladabin farko, ana so ka shiga masallaci da kafarka ta dama. Sa'an nan lokacin zaka shiga masallaci ana so ka yi addu'a. Akwai addu'o'i guda biyu ingantattu daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hadisi na farko za mu karanta ruwaya Imam Abu Dawuda ne, Allah madaukin sarki ya mishi rahama, wanda ainihin sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Abdullahi bin Amr bin As yake cewa lalle manzo Allah tsaya da amincin Allah tabbata a gare shi, yana cewa annahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai shiga masallaci yana yin addu'a. Me manzo Allah yake cewa? Manzo Allah yana cewa a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Wannan ita ce addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake in zai shiga masallaci. Yana cewa mene? A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Menene ma'anar wannan addu'a? A'udhu billahi al-azim, ina neman tsarin Allah mai girma, wa bi wajhihi al-karim, da na fuskar sa mai alfarma, wa sultanihi al-qadim, da na mulkin sa
da dadde mina shaitanir rajim, ya Allah ka tsare ni daga shaitan wanda yake jefaffe. Allahu akbar, annabi rahama kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda Allah madaukakin sarki ya mishi shaida lalle kai kana akan wata shari'a wacce take wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ya ce lalle kai kana akan wata wato tabi'a mai girma mai daraja. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam tsarkakakken bawa ne. Allah madaukakin sarki ya tsare shi daga sharrin shaidan tun yana dan karami. Rabon shaidan an yanke zuciya, an bude zuciyar shi an cire, amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wa sallam yana neman tsaron Allah daga shaidan. To ballantana ni, ballantana kai, ballantana ke. Kullun yan uwa musulmi mu dinga neman tsarin Allah a cikin rayuwar mu dinga neman tsarin Allah a abubuwan da zamu yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in zai shiga masallaci yana neman tsarin Allah daga shaitan. Manzo Allah da yayi wannan addu'ar fa idza qala zalika qala shaytan khufiza minni sa'ir al-yawm. Kana yin wannan addu'a lokacin shiga masallaci sai shaitan ya ce wannan mutumi da yayi wannan addu'a yau ya samu tsari daga gare ni har rana ta faɗi, har ƙarshen yinin nan kai yau baka da matsala daga shaidan. Yan uwa musulmi, ashe me ke haifar mana da matsala shine barin sunna annabi sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, waɗannan azkar da muke ambata ba su da wahalar samu. Akwai babban malamin musulunci Sa'id Al-Qahtani, Allah madaukin sarki ya mishi rama, ya yi wani babban littafi karamin hajami bai da girma mai suna Hisnul Muslim. Ina ma yan uwana nasiya da cewa kowa ya kokari nemi wannan littafi, yana matukar muhimmanci musamman mata ku da kuke fama da matsaloli, ai ana jin haushi na, ai an sa min ido, musamman yan kasuwa da musamman kai kowa ma dai nemi Hisnul Muslim. Kuma alhamdulillah malaman musulunci Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, manya-manyan yarukan duniya an fassara wannan littafin, an fassara da turanci, an fassara da hausa, an fassara da yare kala daban-daban. Alhamdulillah mu masu jin magana da hausa akwai babban malami na addinin musulunci Dr. Bashir Aliyu ya fassara littafin Hisnul Muslim. Sai ka nemi wannan littafi mai fassara da hausa, duk wani addu'a da kake nema za ka same ta, ga addu'ar kaza ga ma'anarta da hausa. Da haka wannan addu'a ka cikin addu'o'in da ake yi yayin shiga masallaci. To idan baka iya wannan addu'a ba kila ta yi maka tsawo, a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, to akwai wata addu'a wacce bata kai wannan tsawo ba. Ita ma ta tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, riwayar Imam Muslim. إذا دخل أحدكم المسجد فليقل اللهم أفتح لي أبواب رحمتك وإذا خرج فليقل اللهم إني أسألك من فضلك. wannan addu'a ba ta da wahala ita kam. Idan ɗayan ku zai shiga masallaci ya ce Allahumma ya Allah aftah li abwaba rahmatika, ya Allah ka bude mun kofofin rahmarka. Allahu akbar. Allah ka bude mun kofofin rahmarka, wacce na sani da wanda ban sani ba. Arziki ne, mulki ne, ‘ya'ya ne, mata ne, dukiya ne, duk wata kofar rama, ya Allah ina roƙonka ka buɗe mun. Shi sai ka shiga masallaci. Idan ka gama abin da za ka yi a masallaci ka zo fita ka ce Allahumma inni as'aluka min fadlika, ya Allah ina roƙonka cikin falalarka ka datar da ni. Mutum nawa ne ya arziki ba tare da sana'ar shi ba, mutum nawa ne Allah ya azurta shi ta inda bai yi tsammani ba. To kullum ka dinga roƙon Allah sai ka zauna lafiya. Da haka abin da ya tabbata sunna, in zaka shiga masallaci ka yi addu'a, in zaka fita ka yi addu'a. Menene addu'a shiga masallaci? A'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim, ko kuma Allahumma aftah li abwaab rahmatika. In zaka fita kuma sai ka ce Allahumma inni as'aluka min fadlik. To in wa musulmi ka shiga masallaci, idan ka shiga masallaci akwai wani ladabi na biyu. Wani ladabi ne masallaci yake bukatar ka da shi? Shine kar ka zauna sai ka gaishe shi. Shi masallaci na da wannan darajar, sai ka yi mene, sai ka mika gaisuwa. Yaya gaisuwar masallaci take? Shine ka tashi kai nafila raka'a biyu. Hadisi ya tabbata daga Abu Qatada sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana cewa manzon Allah ya ce idza dakhala ahadukumul masjida, idan ɗaya daga cikin ku ya shiga masallaci fala yajlis hatta yarka raka'ataini, annabi ya ce kar ya sake ya zauna sai ya yi nafila raka'a biyu. Wannan shine malaman wannan ita ce sallar da malaman fiqh suke kiranta tahiyatul masjid. Kuma kun sani a ka'ida ta usul, malaman usul suna cewa al'amru yaqtadi al-wujub. Duk lokacin da ka ji an umurce ka to wannan umarnin wajibi ne. Da haka wajibi ne idan ka shiga masallaci kar ka zauna sai ka yi nafila raka'a biyu. Sai dai akwai wasu lokuta guda uku wanda annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana yin sallah a ciki. Akwai lokaci na farko, lokacin rana take fitowa,
annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah saboda rana tana fitowa ne tana fadi a tsakanin kahonnin shedan guda biyu. Akwai masu bauta ma rana, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu da ainihin yin sallah a wannan lokaci. Da lokacin rana ta kai tsakiya ba ta zawali ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin sallah a wannan lokaci. Sai kuma lokacin rana za ta fadi ta ma annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin nafila a ciki. Sai dai malamai suna cewa ko a cikin auqatun nahi, lokutan da aka hana sallah akwai alwaqtul mughallaz, akwai lokacin da aka tsananta hani, shine wani lokacin da rana take gab da faduwa, ta yi ƙasa, ta yi jajajir, tana neman ta faɗi, to wannan kam an hana mutum ya yi sallah. Amma wasu na ganin bayan sallar la'asar ka shigo masallaci, wannan zawatul asbab ne, wato wani dalili yasa za ka yi haka. Idan ka shiga masallaci ka yi nafila sannan ka zauna, musamman lokutan da ba a yi saɓani ba, kamar da daddare gabanin azahar, kafin magariba, gabanin azahar, bayan azahar, gabanin la'asar, gabanin magariba da bayan magariba. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib. Me ake nufi? Bayan rana ka tabbatar da ta fadi, ka shigo masallaci sai kai nafila raka biyu. Amma ka fito ka shigo lokacin masallaci rana za ta fadi, to sai ka tsaya, in rana ta fadi sai kai ainihin nafila raka biyu. Wannan ladabi ne cikin ladubban ainihin shiga masallaci. To bayan ka shiga masallaci ka yi sallah nafila raka biyu, liman bai zo ba, me ake nema a gare ka? So ka zauna kana jiran liman. Kar ka ɗauko waya ka shiga Facebook ko Twitter ko kuma wani shiririta daban. A'a, istighfari ake so ka yi. Astaghfirullah, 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 subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ko kai ta nafilfili ko kuma ka karanta alkur'ani. In ba ku manta ba, mun karanta wani hadisi a baya, annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ala adullukum ala ma yamhu Allahu bil khataya wa yarfa'u bihi ad-darajat, qalu bala ya rasulullah, qala isbagul wudu'i al makarihi wa kathratu al khuta il masajid wa intidhar salati ba'da salah fa dhalikum ribat. Ana so ka ainihin jira liman a daidai wannan lokacin, kana jiran sallah, to za ka samu lada wanda yake mai girma. Zaman da kake kana jiran liman ba asara bane yan uwa musulmi. Bari ku ji hadisin Abu Huraira, Allah madaukakin sarki ya kare yadda da shi, yake cewa manzo Allah tsira ya aminci Allah sabbata gare shi ya ce salatu rajuli fi jama'atin tazidu ala salati fi baiti wa salati fi suqihi bid'an wa 20 darajatan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum ya zo masallaci ya salla a cikin jam'i, to ladan da zaka samu a cikin sallar jami ta fi sallar da zaka yi a gidanka ko a shagonka fiye da ninki 25, ko kuma fiye da ninki 20. Wata ruwaya ta ce 25, wata ruwaya ta ce 27. Wa zalika, yaya zaka samu wannan darajar? anna ahadakum idza tawadda'a fa ahsana alwudu'a, idan ɗayan ku yayi alwala kuma ya kyautata alwala, thumma ata masjida, sannan ya tashi ya tafi masallaci, la yanhazuhu illa salatu, babu abin da ya zaburar da shi face sallah, la yuridu illa sala, bai da wata manufa face dai kawai ya je ya sallah. Manzo Allah ya ce falam yakhtu khatwatan, bai taba taka wani taku daya, illa rufi'a lahu biha darajatun, face Allah madaukin sarki ya daga darajar shi da wannan takun. Wa hutta anhu biya khati'atun, kuma in ya taka kafa shi tagu za a kankare mishi zunubin shi, hatta ya dakhula masjida, har ya shiga masallaci. Fa idza dakhala masjida, idan mutum ya shiga masallaci, kana fi salati ma kanat as-salatu hiya tahbisuhu, yana nan ana bashi ladan kamar yana sallah, matukar yana zaune yana jiran sallah ne. Wal mala'ikatu yusalluna ala ahadikum ma dama fi majlisihi, su kun mala'iku suna taimishi salati, suna taimishi addu'a matukar ka zauna bayan ka yi sallah, kana zaune inda ka yi sallah, to mala'iku za su yi taimaka addu'a. Me za su ce? Za su dinga cewa Allahumma arhamhu, ya Allah ka yi mishi rahama, Allahumma gfirlah, ya Allah ka yi mishi gafara, Allahumma tub alaihi, ya Allah ka anshi tuban shi, malam yu'dhi bihi, malam yu'dhi fihi, matukar bai cutar da kowa ba, malam yuhdith bihi, matukar bai hadisi ba. Inda albarka bata kare ba, kana zaune kana samun fallar addu'ar mala'iku. Shi yasa babban malami Ibn Battal, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama, a lokacin da ya zo sharhin wannan hadisin sai yake cewa
tun mutumin da yake so ya ci bulus akan kare mai zunubi ba tare da ya sha wahala ba to ya lizimci zama a bayan sallah yana jiran wata sallah. In dai za ka yi sallah ka zauna to mala'iku ko za su taimaka addu'a, Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, ya Allah ka azurta mu da waɗannan ayyuka ta'a. Za ka gamu muna cinye lokuta a guraren hira, karanta jarida, kallon fina-finai, amma ba ma iya jiran sallah bayan sallah. Wannan ba karama hasara mu ne muke ma lokutan mu. Ya Allah ka azurta mu da jin daidai da aiki da daidai, ka datar da mu duniya da lahira. Yan uwa musulmi, sallar jam'i tana da daraja a gurin musulmi, musamman sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mu ne yau muke wulakanta jam'i, amma magabata na kwarai wane mutum. Barka ji abinda Abdullahi dan Mas'ud, Allah madaukin sarki ya kare yadda gare shi, yake cewa, Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, man sarrahu an yalqa Allah gadan musliman, duk wanda yake fata yake burin ya haɗu da Allah gobe yana musulmi, cikakken musulmi, falyuhafiz ala haula'i salawati. Abdullahi dan Mas'ud ya ce ya kiyaye waɗannan salloli guda biyar, haithu yunada bihinna, duk lokacin da ka ji an kira sallah to kiyaye sallarka akan lokaci. Fa inna Allah shara'a li nabiyyikum sallallahu alaihi wa sallam sunan al-huda. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa hakika Allah madaukakin sarki ya ainihin shar'anta ma annabinku sunnonin shari'a, sunnonin shari'a. Wa innahunna min sunanil huda, lalle salloli guda biyar a cikin jam'i suna ga cikin sunnoni na shari'a. Walau annakum sallaitum fi buyutikum, da dai ku za ku koma kuna yin sallah a gidajenku, kama yusalli hadha al-mutakhallif, kaman yanda wancan mai saba ma sunnar annabi yake yi, mai wasa da jam'i yake sallah a gidan shi, fi baiti a gidan shi, la taraktum sunnata nabiyikum, wallahi da kun bi sunnar annabi. Ashe cikakken ahlus sunna shine wanda yake yin sallah a cikin jam'i. Walau taraktum sunnata nabiyikum, wallahi da za ku bar sunnan annabinku sallallahu alaihi wa sallam, la dalaltum. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi da kun bace. Wa ma min rajulin, babu wani mutum ya tatahharu wanda zai yi tsarki, fa yuhsinu tuhura, ya kyautata tsarkin shi, thumma ya'midu ila almasjidi, sa'annan ya tinkari masallaci, min hadhihi almasajid, cikin masallatan Allah da ke ban kasa, illa kataballahu lahu bi kulli khatwatin yakhuttaha hasana, face Allah ya bashi lada ga duk takun da zai yi. Wa yarfa'u bihi darajatan, kuma Allah madaukin sarki ya kara mishi daraja, wa yahuttu anhu biha sayyi'a, kuma Allah madaukin sarki ya kankare mishi zunubi. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya faɗo wata magana mai dukan zuciya. Abdullahi dan Mas'ud ya ce, wala qad ra'aytuna, haƙiƙa mu sahabbai muna ganin, wa ma yatakhallafu anha, babu wanda yake kin zuwa masallaci yayi sallar jam'i, illa munafiqun, sai mutumin da ya zama munafiki. Wani irin munafiki? Ma'lumun nifaqi, wanda aka san shi da munafinci. Mutum nawa ne suka siffanci da wannan mummunan siffa ta ƙin yin sallah a cikin jam'i? Wallahi ka sani ya kai wanda baka sallar jam'i ka siffatu da siffa ta munafinci. Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, wala qad kana rajulu, lalle mu a zamaninmu zamanin sahabbai, inji Abdullahi dan Mas'ud yace wallahi a zamaninmu za a zo da mutum, wala qad kana rajul, hakika a wancan lokacin na sahabbai za ka ga mutum ya kasance yu'ta bihi, za a zo da shi, yuhada bainar rajulaini, ana ɗauke da shi tsakanin mutum biyu saboda tsufa da rauni, bai iya tako ya zo masallaci. Wannan ya kama hannun dama, wance ya kama hannun hagu, a kakkama shi, a dunguro da shi, a nufo da shi masallaci, hatta yuqama fi saf. Allahu akbar, har a ɗora shi a cikin saf. Bai da lafiya, bai iya taku saboda tsufa, saboda rauni, amma hakanan za a kawo shi a cikin jami'i, ya zo ya sallar jami'i. Hakikatan yan uwa musulmi, wannan athari yana da bukatar sharhi mai tsawo, amma kuma ana nuna min lokaci yayi, zan tsaya a nan. Idan mun haɗu da ku a darasi na gaba, zan maimaita wannan ainihin athari kuma mu fidda fawaid wanda yake ciki. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya haɗa ni da ku a cikin jannatul na'im fi maqadi sidiqin inda malikin muqtadir. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم